Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma ‘yan uwa ‘yan Nijar, barkanmu da warhaka da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa dangance da abubuwan da suke dinga faruwa a cikin ƙasanmu ta Nijar. Tun bayan da mai girma shugaban ƙasa, shugaban sojojin ƙasarmu, General Darmi Abdurrahman Chani, ya yi bayanin cewa kowane ɗan Nijar idan zai iya ba da dala 20 a kowane ƙarshen wata, ya ce babu shakka ƙasanmu ta Nijar za a samu kuɗaɗen da za su taimakawa wajen kawo wa jami'an tsaro kayan aiki masu inganci, kuma insha Allahun Allah ya so ya yarda za a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasanmu ta Nijar baki ɗayan shi. Sai muka ga wasu ‘yan ƙasa suna fitowa suna maganganu, suna faɗin abin da ran suke so, har suna suka ga mai girma shugaban ƙasa dangance da wannan magana da ya yi. Babu shakka duk wani ɗan ƙasa na gari, babu wanda zai iya gina mai ƙasar shi face shi da kanshi. Wato babu wani wanda zai iya hitawa daga wata uwa duniya, ‘yan Nijar, ya gina muku ƙasarku, sai ku ‘yan Nijar, sai shugabanninku. Al'umma ‘yan uwa ‘yan Nijar, mu yi tuni a baya a lokacin mulki na ‘yan demokaraɗiyya, ku yi tunani wane irin zalunci, wace irin yaudara ce masu gudanar da mulkin demokaraɗiyya ba su yi wa talakawan ƙasar Nijar ba. Ku yi nazari, kuma a duk da haka nan ba a gaza tatsar ku kuɗi iri-iri ba, waɗanda suke hita ba tare da sun amfane ku ba tare da sun amfani ƙasa ba. Yau har a samu mai girma shugaban ƙasa ya hito ya kwatanta ma ‘yan Nijar cewa ga wata hanya nan idan aka kama ta aka bi ta, to babu shakka za mu tsira daga irin sharri da ake ƙulla ma ƙasanmu ta Nijar. Sannan a samu wasu ‘yan ƙasa su koma gehe suna caccaka, suna faɗin abin da ran suke so, suna faɗin abin da suka ga dama, sabida mulki ne wanda aka ba kowane ɗan ƙasa dama ya faɗi abin da yake so, amma su sun samu wannan dama za su yi cin mutunci da faɗin abin da suke so. Mu yi waiwaye adon tafiya a dukkan faɗin ƙasashen duniya. Babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya wadda ta ci gaba, wadda ɗan wata ƙasa ne ya zo ya gina wannan ƙasar ta zama ƙasa, ‘yan ƙasar suke cin amfaninta, babu wannan ƙasai. A kaf duniyan nan babu wannan ƙasai. Ina waɗanda suke tunanin cewa a dinga ba mu taimako shi ne abin da zai fitar da mu, to wannan sun yi mummunan fahimta. Kuma wannan masu ire-iren waɗannan tunanin ba su cancanci a ba su shugabanci ba, ko kuma a sa su cikin wani abu wanda za su jagoranci al'umma. Idan dai har mutum zai yi tunanin cewa ya zauna a ƙarƙashin wani ya zama bawa, sai abin da aka ga dama aka ɗauka aka bashi, ita ce rayuwa, ita ce hanya, kuma ita ce mafita, to babu shakka wannan bai zaɓar ma kansa ba hanya da za ta tsiratar da shi a rayuwar duniya. Ya ku ‘yan uwa ‘yan Nijar, wannan bayani da mai girma shugaban ƙasa ya yi, ya kamata a ce mu dube shi da idon basira a cikin tsanaki.
yanzu ƙasanmu ta Nijar a wane mataki take? Yanzu ƙasanmu ta Nijar a wane ƙololuwa take? Shin mi ƙasanmu take buƙata mu yi mata mu ‘yan ƙasa? Mi shugabanninmu suke so mu ba su gudunmuwa a kai? To wannan ya kamata a ce mu mai da hankali a kai, ba wai idan an faɗi abin da ake so ba sannan wasu su koma gehe suna faɗin abin da ra'ayinsu ke buƙata. Suna faɗin su ba za su iya ba, suna faɗin su ba haka suke so ba, suna faɗin cewa ba haka ake jagoranci ba. To yaya ake jagoranci? Idan dai har mutum ba zai tsaya ya kare ma kanshi mutunci ba, sai wani ya zo ya kama ya kare maka mutunci, to har abada ba za ka taɓa tsare mutuncinka ba a idon duniya. Wannan shi ne halin da ƙasanmu ta Nijar ta tsinci kanta a ciki. Ya ku ‘yan uwa ‘yan Nijar, ya kamata a ce ku gane cewa ƙasarmu ƙasanmu ce, kuma babu wani mahaluki da zai iya hitawa daga wata uwa duniya ya gyara mu ƙasanmu sai wa mu da kanmu. Don haka muke kira gare ku masu waɗannan tsegumummuka, masu waɗannan maganganun, to ku bari. Idan har ba za ku ba da dalarku ba, idan har ba za ku ba da taro sisinku ba, ku riƙe abinku, ba tilas aka yi muku ba. Akwai ‘yan ƙasa da dama waɗanda suke da kishi da kuma niyyar badawa. Kenan ku da ba ku da niyyar badawa, to ku ƙyale waɗanda suke da niyyar badawa su bada. A lokacin da ƙasar ta kai matakin a ci amfaninta, za mu ga ku kuma menene za ku cewa, za mu ga ku kuma menene za ku yi. Wannan yana daga cikin irin abubuwan da ake tafiya a bar mu. Sai ku zauna kuna misalin wata ƙasa wanda alhali su ‘yan ƙasar sun ba da gudunmuwa a zahirance, a baɗinance, sun ba da ta kai da fata, sun ba da ta jiki da jini, sun ba da ta rayuwa da kansu. Ku kuma ba ku ba da ba, kuma ku tsaya kuna masalta kanku da wannan ƙasai. To ku menene abin da kuka bada? Ya kamata idan mutum zai hito ya yi magana, to ya tabbatar da cewa ya bada ma taimakon, ya ga in ba a yi aiki da taimakon da ya bada ba, sannan ya samu damar hitawa ya yi magana. Amma kai baka bada ba, baka kai ga ma shirin badawar ba, ma faɗa muku ne aka yi, aka ce ga hanya ga abin da ya kamata a yi, sannan ku hito kuna surutu kuna faɗin abin da bai kamata ba. Wannan ba abin da zai fidda mu ba ne, ba kuma abin da zai gyara ƙasanmu ba ne. Mun ɗauko hanya ta gwagwarmaya, to kuma babu gudu babu ja da baya. Duka abin da shugabanninmu suka ga ya dace a yi, to za mu yi iya inda ƙarfinmu ya tsaya, za mu yi iya inda ƙarfinmu ya ƙare, domin na yi aƙini kuma na tabbatar da babu wata ƙasa a duniya da za ta kwaso kuɗin ‘yan ƙasarta ta zo ta kawo mu don mu gina tamu ƙasa, su kuma su bar tasu ƙasa. Wannan kuskuren tunani ne ga masu irin wannan tunanin. Wannan kuskuren fahimta ne ga masu irin wannan fahimtar. Ya ku ‘yan uwa ‘yan Nijar, mu tsaya mu gina ƙasanmu da kanmu, kar mu dogara da taimakon kowa, kar mu dogara da wani ya zo ya yi mu.